ya ce Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana masu albarka. Shin ɗan zina a yaron ɗan da aka haifa ta fuskar zina yana gado idan mutumin ya yarda da cewar shi ne ya yi zinar? An fahimci tambayar aiko? To wannan akwai tafsiri. Wato idan mace tana gidan mijinta sai wani ya yi zina da ita kuma ya yi da'awar cewa wannan ɗan nasa ne, kuma ya ce wannan ɗan nasa ne kuma a shirye yake ya karɓe shi in tana gidan wani, to wannan ba za a saurare shi ba, haddi za a yi masa. Haddi za a yi masa. Sannan shi kuma mijin in ya yadda da cewa ba ɗansa ba ne, to ba zai kore shi ba, sai dai ya je li'ani ya kore cewa ba ɗansa ba ne. Ba zai ce ai tunda wani ya zo ya ce ɗansa ne, ai shaida ta fi ƙarfi, tunda ya yadda cewa ɗansa ne shi kenan ya zamanto ɗansa ne, sai ya je ya ɗauke shi. Ba za a karɓa ba a shari'a. A shari'a ba za ta, yana nan a ɗan matar ne, a ɗan mijin matar ne. Na biyu shine mutum ya zo ya yi da'awar cewar ɗan ya yi da'awa na cewar ɗa ya da'awa a kan mace cewa ya yi zina da ita kuma ba matar aure ba ce, ita ba matar aure ba ce, ba firash ne ga wani ba, sai ya yi da'awa a kan cewar ya yi zina da ita kuma ta yi ciki ta haihu, kuma ya ce ɗan nasa ne kuma a shirye yake ya karɓa. To wannan akwai saɓani a kai. Jumhurin malamai mazhabobin nan guda hudu sun ce ba zai zamanto ɗansa ba, ko da ya ce ɗansa ne, ya yi istilhaƙinsa, ba zai zamanto ɗansa ba, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwaladu lil firash wa lil ahir al hajar. Tunda ba firash bace, ba mata aure bace, ba za a danganta ɗaya zuwa gare shi ba. Wanda ya zina kuwa sai dai ya je ya samu dutse, ba zai samu ɗa ba. Wannan shine mazhabar al-a'immatul arba'a. Amma daga cikin malamai ka gani yawa ahsant. Kuma wannan ra'ayin na cewa shine abinda a'immatul arba'a suke, shine ma fatawar malaman, shine fatawar lajinar fatawa ta ƙasar Saudiya. Ra'ayi na biyu cewa mazinaci da ya ce cikin da aka yi na zina nasa ne, tunda ya tabbatar shi ne ya yi cikin da shi kuma da matar ita ma ba ta yi inkari ba, to wannan ra'ayin sai ya ce yana da haƙi in ya ce ɗansa ne a danganta ɗan gare shi, domin babu dalili da za a hana shi wato istilhaƙin ɗan ga kansa, domin abin da ya hana shi a can kan ya mayar da ɗan nasa ne saboda matar aure ce. In ya yi zina da ita, ta yiwu kan cewar ba daga zinarsa ne ta yi cikin ba, ta yiwu kan cewa daga saduwar da take da mijin ne, saboda ka ta yaya za a san cewar tsagwaran ɗan mijin ne ko tsagwaran ɗansa ne? Yadda za a kore ɗan gare ga mijin shine ya yi li'ani. In kuma ya yi li'ani, ba za a danganta ɗan ya zuwa ga shi mazinacin ba, ɗan yana nan a kan cewa ɗan uwarsa ne. To wannan tunda ko wannan ita ba firash bace ga kowa, to sai suka ce idan ya danganta ɗan ya zuwa gare shi babu laifi. Kuma wannan shine aka ruwaito daga waɗansu daga cikin magabata, Urwata bin Zubair da Hassan al-Basri, kuma shine ra'ayin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim da Rashid Rida daga cikin malaman zamanin nan, kuma Sheikh al-Uthaymin. To a bisa wannan ra'ayi, wanda ni ma na karkata gare shi, a wannan ɗan zinan zai yi gado. Akwai sura ta uku wanda shi ma ɗan zinan ba zai gado ba, shine mace wadda take ba matar aure ba ta yi zina ta haihu,
amma wanda ya zinan ya ce shi ba ɗansa ba ne, bai yadda ɗansa ba ne, to nan ba za a danganta ɗan gare shi ba za a tilasta masa ba. An fahimta? Saboda haka sura biyu bittifaƙi bil ijma ɗan zina ba zai gado ba, shine idan matar aure ce ta yi zina, wanda ya zina da ita ya da'awar ɗansa ne ya ce a bashi ɗansa, ba za a bashi ba. Kuma mijin ɗan za a dangana shi zuwa ga mijin matar sai idan mijin matar ya kore shi da li'ani, kuma in ya kore shi da li'ani shi mazinacin da ya da'awar ɗansa ne ba za a danganta ɗan gare shi ba, saboda haka ba zai ci gadonsa ba. Hali na biyu shine matar da ba matar aure ba, namiji ya yi zina da ita kuma ta yi ciki kuma ta ce ɗansa ne, shi kuma ya ƙi yadda ya ce shi bai yadda ba ɗansa ba ne, to nan wajen ma ba za a danganta ɗan gare shi ba kuma ba zai gaje shi ba. Matar da take ba matar aure ba, namiji ya yi zina da ita kuma ta haihu kuma ya ce ɗan nasa ne kuma a shirye yake ɗauki wannan ɗan, to wannan shine aka yi saɓani. Mafiya yawan malamai mazhabobin nan guda hudu sun ce ba za a yadda da shi ba za a ba shi ɗa ba nasa ba ne. Amma waɗansu malamai daga cikinsu har da Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim da kuma magabata irin su Urwata bin Zubair suka ce in ya danganta ya yi istilhaƙin ɗan ga kansa za a yi istilhaƙinsa, kuma wannan shine ra'ayin daga cikin malaman zamanin nan Sheikh al-Uthaymin. Kuma saboda wato maslahar da ke cikin a saman ma yaro uba ta fi maslahar rashin a bashi haka yana wanta gaririya ana ce masa ɗan shege, wannan maslahar gara a yi aiki da ita, domin babu wata barna a cikin ya danganta ɗan gare shi, ko ba haka ba wata barna, ba a shigar da ɗa cikin gidan wani ba an ce ɗansa ne bayan ba ɗansa ba ne. Maimakon a bashi ba uba gara uban ya zo ya ce, gara wanda ya ce ya yi ɗin ya zo ya ce ɗansa ne, to shari'a a nan wajen za ta iya bashi ɗan, wallahu ta'ala a'lam.